Shin ya kamata a rubuta ce-ce-ku-ce, kace-nace, kar-ta kwana? Akwai buƙatar karan ɗori ko a dunƙule ya kamata a rubuta kalmomin? Idan ba ku manta ba, a bidiyon da ya gabata na kawo misalan kalmomin da ake maimaitawa a tayar da kalma ta hanyar amfani da karan ɗori, da kuma kalmomi masu gaba ɗaya da ake maimaitawa waɗanda ba su buƙatar karan ɗori. A wannan bidiyon kuma zan diba kalmomi da suka haura biyu da ake gwamawa a tayar da kalma ta daban, kalmomin da masana ke ganin ba su buƙatar karan ɗori. Misali, ce-ce-ku-ce. Galibi ana yawan raba gaɓoɓin wannan kalma da karan ɗori da nufin tayar da kalma, amma masana na ganin a haɗe ya kamata a rubuta kalmar ba tare da amfani da karan ɗori ba. Domin ana amfani da karan ɗori ne a ɗaura kalmomi biyu a tayar da wata kalma. Idan kun lura, ce-ce-ku-ce kalmomi ne aka gwama da suka haura biyu aka tayar da kalma ɗaya. Haka ma kace-nace, babu buƙatar amfani da karan ɗori. Ana dunƙule kalmomin ne da suka haura biyu a tayar da kalma ɗaya. Ga wani misalin, kar-ta kwana. A nan ma kalmomi ne da suka haura biyu aka gwama aka tayar da kalma, kuma masana na ganin babu buƙatar saka karan ɗori. Akwai misalin waɗannan kalmomi da dama, amma abin lura shi ne yadda ake furta kalmomin a dunƙule, haka ya kamata a rubuta su a dunƙule. Kamar kalmar a cuci maza, babu buƙatar karan ɗori. Amma kalmomi kamar kwanton ɓauna fa, shin suna buƙatar karan ɗori? Sai mu tara a bidiyo na gaba.